أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام alaikum. Yan uwa, kamar yadda kuke kallo, yau mun zo wannan masallaci domin kawo muku cikakken bayani akan abin da ya kumshi huɗuba na wannan sati, wanda babban limamin wannan masallaci ya jagoranta shine Dr. Kabiru Adamu Lamido Gora. Insha Allahu a cikin wannan bidiyo za ku ga jawabai da shi imam ɗin ya yi a takaice akan abun da wannan sako da ita wannan huɗuba na yau take kumshe da shi. Ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin jin cikakken tattaunawa da shi imam ɗin akan sakon huɗuba na wannan sati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron wannan tasha mai albarka, kai tsaye yau mun kawo ziyara wannan masallaci domin tattaunawa da babban limamin wannan masallaci akan abun da ya kumshi abun da wannan huɗuba take kumshe da shi na wannan sati, wanda kuma wannan masallaci tana kofan gidan Sanato Sani Abubakar Ɗanladi, masallacin Bin Baz da ke nan cikin garin Jalingo, wanda muna tare da babban limami na wannan masallaci wanda kuma sananne ne a wannan kafa na sada zumunta da kuma garin Jalingo gaba daya, kuma mu ce da Najeriya duka insha Allah. Muna tare da Dr. Kabiru Adamu Lamido, wanda shi ya jagoranta da kuma ya jagoranci huɗuba da kuma limancin sallan juma'a a yau, wanda za mu so mu ji wani sako ne ita wannan huɗuba na yau take tare da shi yasa muka yi tattaki musamman muka zo domin mu ji sakon da ke tattare da wannan huɗuba a wannan sati. Akramakallah, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Babban sako da wannan huɗuba ta mu ta yau juma'a ta kunsa, huɗuba tana magana ne akan matsayin sallah, ma'ana matsayin sallah a cikin addinin musulunci, matsayinta da kuma darajarta a cikin addinin musulunci. Lallai Allah madaukakin sarki ya halicci bayinsa domin su bauta masa, sai shar'anta musu nau'uka daban-daban na ibada. Akwai ibada da ta shafi gangan jiki, akwai ibada da ta shafi wato zuciya, akwai kuma ibada da ta shafi abin da ya shafi dukiya. Yana daga cikin mafi girman ibada da ta shafi gangan jiki akwai sallah, wacce Allah madaukakin sarki farlanta ta akan bayinsa. Ita sallah ita ce ibada guda ɗaya tilo wacce Allah madaukakin sarki da ya tashi farlanta ta bai tura mala'ika Jibril ya zo ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ya sa aka yi mi'raji da shi zuwa can sama ta bakwai kafin aka farlanta ta. Kuma ita sallah ita ce ibadar da ake yin ta a koda yaushe ba a yankewa. Babu wani uzuri da zai sa a ɗauke wa mutum sallah matukar yana cikin hankalinsa, ko da ko bai da lafiya ne, ko da ko hatta a fagen yaƙi an yi umarni da a tsaye da sallah, kuma a tsaye da ita a cikin jami'i, kamar yadda Allah ke cewa hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Yace fa in khiftum farijalan aw rukbana, idan kuka ji tsoro ana cikin yaƙi ba za ku iya haɗuwa ku yi jam'i ba, to ku yi farijalan aw rukbana, ku yi koda kuna tafiya akan kafafunku da ko kuma kuna wato kan abin hawa. Saboda haka ita sallah Allah madaukakin sarki ya wajabta ta hatta a fagen yaƙi, an wajabta a yi sallah, ba a ɗauke wa mutane su yi sallah ba. Lallai sallah idan muka duba za mu ga tana da darajoji, tana da matsayi a cikin addinin musulunci. Daga cikin darajojinta, abu na farko, sallah ita ce mafi girma daga cikin rukunan musulunci guda biyar bayan shahada guda biyu, shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah da kuma shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne na Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a cikin hadisi ya ambaci sallah bayan shahada biyu, da yace buniyal islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, sai yace wa iqamis salah. An gina musulunci akan abubuwa guda biyar: shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne na Allah, bawa ne ko manzo ne na Allah. Abu na biyu sai ya ambaci sallah.
gaya mana matsayin sallah. Ya ce wato kan al'amari shine musulunci, ginshikinsa kuma shine sallah, tozonsa kuma shine wato jihadi. Abu na biyu da zai nuna mana matsayin sallah wato ita ce mafi soyuwan aiki a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya zo hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa anna khaira a'malikum as-salah, lalle mafi alkhairin wato ayyukanku shine sallah. Abu na uku, sallah haske ne, kamar yadda ya zo hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa as-salatu nurun, sallah haske ne. Abu na hudu, sallah wato na daga cikin mafi girman sababi da yake kusantar da bawa ga ubangijinsa, kamar yadda ya zo hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Kuma abu na hudu ko na biyar, sallah tana shafe zunubai, kamar yadda ya zo hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa as-salawatul khams, salloli guda biyar, wal jum'atu ila al-jum'a, da juma'a zuwa juma'a, wa ramadan ila ramadan, da kuma ramadan zuwa ramadan, yace mukaffiratu lima bainahunna, suna kankare zunubai da suke tsakaninsu idan aka nisanci manya-manyan zunubai. A wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku bani labari mana da a ce akwai kogi a kofan ɗayanku yana yin wanka a wuni sau 5, shin akwai dotti da zai saura a jikinsa? Sahabbai suka ce babu wani dotti da zai saura. Sai ce to kamar haka ne misalin salloli guda 5 suna kankare zunubai, suna kankare zunuban bawa. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Abu na shida, sallah wato ita ce abu na farko da Allah madaukakin sarki ke wa bawa hisabi daga ayyukansa a ranar tashi alkiyama, kamar yadda shi ma ya zo a hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa farkon abin da za a yi wa bawa hisabi na ayyukansa a ranar tashi alkiyama shine sallah. Idan sallah ta inganta, sauran ayyuka duka za su inganta, ma'ana zai rabauta, zai tsira ya rabauta. Idan kuma sallah ta ɓaci, to hakika ya taɓe, ya yi asara. Haka kuma na daga cikin abin da zai nuna mana wato girman sallah da matsayinta a cikin addinin musulunci, lallai wato sallah tana daga cikin siffofin waɗanda suka rabauta wurin Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah ya ce kada aflahal mu'minun, hakika mu'minai sun rabauta. Sai ya ambaci siffofin su, siffa ta farko da ya ambata ita ce sallah, a ƙarshen siffofin kuma ya sake ambatan sallah, yace allazina hum fi salatihim khashi'un, sune wanda suke khushu'i a cikin sallan su. A ƙarshe kuma yake cewa wallazina hum ala salatihim yuhafizun, sune waɗanda suke wato kiyaye sallolinsu, kuma sai faɗi sakamakonsu ya ce ula'ika humul warisun, wayannan su ne magada, alladhina yarisuna al-firdaus hum fiha khalidun, su ne wato wanda suke gadon aljanna firdaus kuma suna dawwama a cikinta. Kuma abu na 8 na daga cikin abin da zai nuna mana girman matsayin sallah, ita sallah ba a sanya wato mala'ika jibril ya zo ya sanar da annabi sallallahu alaihi wasallam ba, Allah sai da ya mi'raji da annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba shi sallah direct ba tare da wani shamaki tsakaninsa da annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Abu na ƙarshe cikin abin da zai nuna mana muhimmancin sallah, ita sallah tana daga cikin wasiya ta ƙarshe da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta nanatawa, ya yi ta jan kunnen al'ummarsa, kamar yadda ya zo hadisin ummu salama radiyallahu anha da ke cewa na daga cikin wasiyan ƙarshe na annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi ta cewa as-sala as-sala wa ma malakat aymanukum, sallah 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 da kuma abin da hannun daman ku suka mallaka. Wannan su ne kaɗan daga cikin abin da zai nuna mana matsayin sallah a cikin addinin musulunci. Wannan shi ne a takaice abin da hudubar ta kunsa. daga makalla kasantuwan wannan huduba wato gwamnati tana bayani ne akan abin da ya shafi sallah da kuma matsayin sallah a addinin musulunci. Sannan kuma yanzu muna cikin yanayi ne na mutane za ka ga ba sa son, kuma da dama daga cikin mutane ba sa son zuwa sallah a cikin jama'a. Shin akwai wajabci ne na yin sallah a cikin jama'a, ko kuma an ba da uzuri ga wanda yake ma'aikacin gwamnati ko kuma wani babban mutum haka, kaga ga masallaci nan a kusa da shi amma sai ya zama zai zauna a gidan shi ko kuma a ofishin shi ya sallah? To ita sallah kamar yadda muka ambata matsayinta cikin addinin musulunci, kuma Allah ya umarni da cewa a tsaye da sallah a cikin jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa salatul jama'a afdal min salatul fardhi bi 27 daraja. Sallah a cikin jama'a ta fi mutum ya sallah shi kadai da wato ladaddaki 27.
malamai sai suka yi saɓani game da hukuncin sallah a cikin jama'a cikin jam'i. Me hukuncinta? Wasu malamai sun tafi akan cewa sallah a cikin jam'i wajibi ne. Dalilin su kuma shine, dalilan suna da ƙarfi. Suka ce ita sallah hatta a fagen yaƙi ba a ɗauke wa mutum ba. Hatta a fagen yaƙi Allah ya umarni da cewa a tsaye da sallah a cikin jam'i, kamar yadda ya zo a cikin suratul nisa. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك. حتى أفجين ياكي سيد الله أمرني da cewa ayi sallah a cikin jama'a a cikin jami'i. To idan ya zamanto a fagen yaƙi da akwai uzuri da za a iya ɗauke wa mutum sallah, amma kuma tare da haka Allah ya ce a tsaye da sallah a cikin jami'i ta wata siffa ta musamman, wannan yake nuna ashe wanda yake zaune zaman lafiya ita ma wato sallah a cikin jama'a ta ma fi wajabci a kansa. Dalili na biyu shi ma yana da ƙarfi da suka kafa hujja da shi, shine akwai wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa na kusa wato in yi umarni da a tsaye da sallah, in umarci wani ya tada sallah, sannan in tafi tare da wasu mazaje dauke da wato itatuwa tare da dami-dami na itace, in je in samu waɗanda ba sa halartar jama'a sallar jama'a in kona musu gidajensu. Manzo Allah ya ce na so na yi haka. To tunda har manzo Allah ya so ya yi wannan, to ya nuna ashe wato yin sallah a cikin jama'a wajibi ne. Wannan shine dalilin su, kaɗan daga cikin dalilai suka kafa hujja da shi, kuma dalilan suna da ƙarfi. Amma wasu malamai sun tafi akan cewa sallah a cikin jama'a sunna ce mai ƙarfi, wanda bai dace ba mutum yana da lafiya babu wani uzuri ya ki halartar sallar jami'i. Saboda haka baya halatta mutum yana cikin lafiya babu wani uzuri, wai harkan kasuwanci ko aikin gwamnati ya hana shi zuwa ya sallah a cikin jama'a. Lallai idan bai je ya sallah a cikin jama'a ba, wasu malamai suna ganin cewa ma bayi da sallah. Don haka akwai buƙatar mu kwaɗaitu wurin zuwa mu yi sallah a cikin jama'a. Kada mu bari wannan lada mai yawa ya kubuce mana na idan mutum ya sallah a cikin jama'a, ladansa ta fi ya sallah shi kaɗai da lada 27 in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kalla wannan zai kai mu ga tambaya na gaba, da yake cewa menene ko kuma wani dalilai ne suke sa a haɗa sallah lokuta na uzuri da suke sanya a haɗa sallah. Kasantuwan muna cikin yanayi na damuna, za ka ga sau da dama wasu masallatai idan hadari ya ɗan taso haka ko kuma da alamun hadari za a ce a haɗa sallah, liman yana magana wasu ma kuma su tashi suna cewa ba za a haɗa, wasu suna cewa za a haɗa. Muna so mu ita sallah asali Allah ya umarni da a sallaci kowace sallah a cikin lokacinta. To amma idan aka samu uzuri da zai sa a hada sallah, addinin musulunci addini ne mai sauki. Allah yana cewa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai sanya mu hukunci a cikin addini ba. Akwai wato yanayi da zai sa a hada salloli guda biyu, kamar a hada sallar magariba da isha'i, da kuma misali kamar a hada sallar azhar da la'asar. Malamai sun ambaci yanayi da zai sa a hada sallah su ne kamar haka, misali kamar ruwan sama. Idan aka ga ruwan sama wanda zai sa mutane fitowa su yi sallah a masallaci zai musu wahala, to za su iya hada sallah. Haka misali an ga hadiri ya haɗu sosai, ana ganin ruwan zai sauko ta yadda mutane ba za su iya fitowa domin yin sallah ba, to wannan yana daga cikin sababi da zai sa hada sallah. Haka kuma misali idan akwai tabo a hanya, an yi ruwan sama ga tabo, irin wasu ƙauyuka za ga hanyoyin zuwa masallaci an samu tabo sosai wanda mutane za su wahala wurin wato zuwa sallah. Haka kuma matafiyi a halin tafiya, matafiyi yakan iya hada salloli guda biyu, ya hada azhar da la'asar da kuma magariba da isha'i. Wannan suna daga cikin wato yanayi da zai sa a hada salloli guda biyu, saboda addinin musulunci addini ne mai sauki. Allah ya rangwanta wa bayinsa idan akwai larura da zai sa su hada sallah, aka rangwanta musu hada salloli guda biyu, ma'ana azhar da la'asar da kuma magariba da isha'i. Makalla daga ƙarshe, wani kira za ka yi wa al'umma dangane da wannan maudu'i da aka tattauna a kai, kasantuwan kuma ka kawo hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan gadon
da zai mutu ma yakan cewa sallah da kuma abun da daman ku ya mallaka. To wani kira za ka yi wa wannan al'umma akan riko da wannan wasiya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To lallai kira da zan yi ga kaina da kuma sauran masu sauraro, lallai wajibi ne a gare mu kiyaye sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta a wato ita na sallah tana daga cikin wasiyarsa ta ƙarshe, kuma mun ji cewa sallah ma ita ce abu na farko cikin ayyukan bawa wanda za a masa hisabi a ran tashi alkiyama. Idan sallah ta yi kyau, sauran ayyuka duka za su yi kyau. Ma'ana duk wanda sallarsa ta yi kyau to ya tsira, ya rabauta. Wanda kuma sallarsa ta ɓaci to yana cikin hatsari, ya yi asara, ya taɓe, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Don haka wajibi ne a gare mu mu tsaya tsayin daka mu kiyaye sallah, kada mu yi wasa da sallah, kuma mu kiyaye sallah akan lokacinta. Kada mu yi sakaci da yin sallah, mu rika barin sallah har lokacinta ya ƙure, har lokacinta ya wuce, a zo ana ramawa daga baya. Matukar mutum ba uzuri ne da shi, misali wanda ya manta ko kuma wanda ya bacci ba, baya halatta mutum yana cikin hankalinsa, yana cikin wato ba mantawa ya yi ba, har lokacin sallah ya yi, yana ji yana gani ana sallah a masallaci kuma bai je sallah tare da jama'a ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kiyaye sallah, saboda sallah tana daga cikin manya-manyan rukunan musulunci guda 5 kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata. subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطى. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطى. أنت الملك لا شريك لك والفرد الذي لا ند لك. كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر وتعصى فتغفر. أقرب شهيد وأدنى حفيظ.